sahabbai suka zo suka ce wa manzon Allah, ya manzon Allah, zai yi mu ga Allah a ranar alkiyama? Jama'a kun ji, ashe a musulunci akwai fage in malami na karantar da ku yi tambaya, kuma tambayan nan ku tambaya abin da kuka so amma da uslubi na adabi. Zai yi mu ga Ubangiji a ranar alkiyama? Allahu akbar. Kaji dan adam, dama annabi ya ce ba abin da ke cika cikin shi daga buri sai ƙasa. Yanzu da ni da kai da dukkan taron nan da duk wani musulmi mai muke fata? Allah ya sa mu ga annabi, haka ne ko? To su kuma sahabbai yanzu tare suke da annabi, don haka su ba irin addu'an mu suke ba. Su kuma me suke so su gani? Allah gabade gabade. Ko kun fahimta jama'a? Su yanzu tare suke da annabi, don haka su ba cewa suke Allah ya samu ga annabi ba, yau ai tare suke da shi sallallahu alaihi wa sallam. Sai suka ce zai yi mu ga Ubangiji a ranar alkiyama? Kala sai manzan Allah ya ce hal tumaruna fil qamari lailatal badri laysa dunahu hijabun. Yanzu idan wata ya fito a daren 14 babu jido ba wani hazo, wata ya fito dodar, kuna turereniya wajen ganin shi? Kalu la ya rasulallah. Sai suka ce a ya manzan Allah. Kala manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa hal tumaruna fi shamsi laysa dunaha sahabun. Idan rana ta fito ga ta nan ganjar babu wani jido, kuna turereniya wajen ganinta? Kalu la. Sahabbai suka ce a'a. Kala sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fa innakum tarawnahu kadhalika. Kamar haka za ku ga Allah a ranar alkiyama. Allahu akbar. Ganin Allah a ranar lahira gaskiya ne, mumine za su ga Allah. Qur'ani ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki suna cikin annashuwa da haske saboda za su ga Ubangiji. Allahu akbar. Allah ya haskaka fuskokinmu da ganin Allah a ranar alkiyama. Sannan ga hadisi ya ce fa innakum tarawnahu kadhalika. Haka za ku ga Allah. Malaman ahlus sunna suka ce ganin Allah gaskiya ne a ranar alkiyama, amma wannan kwatance ne ake maka wanda kwakwalwarka za ta iya fahimta. Misali, dukkan abin da baka gan shi a turereniya galibi baka jin daɗin ganin shi. To ganin Allah ni'ima ce, turereniya kuma matsala ce, to ba za su haɗu ba. Yanzu idan rana ta fito mu kaddara cewa wannan wurin da muke fili ne, wane zai ce wane ka kauce sannan in ga rana, ko a inda yake zai daga kai ya ga rana a inda yake. To wannan shine tashbihur ru'ya bir ru'ya. Ana kamanta yadda kake ganin ranan ne anan da kwatancen da zaka iya fahimta cewa haka zaka ga Allah. Ba ana cewa Allah rana bane, ba ana cewa Allah wata bane.